wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da wannan lokacin. Ina muku barka insha Allah. Kamar da muka dai saba insha Allah, tsare-tsaren da aka canza dai ba wasu masu yawa ne kawai aka saba. Za ka je kan wannan sunan bidiyon kan description, za ka taɓa shi kamar haka. Yana buɗo ma fejin kamar haka, za ka taɓa link ga hinan mai bulun rubutu, za ka taɓa shi kamar haka. Wala yana buɗe ma kamar haka, yana searching ne. Idan kallo za ka yi, za ka buɗe shi kamar haka, za ka ƙara tanna. Wala already kun ga ya tayi kallo. Idan kuma saukewa za ka yi a waya, ga ɗan flash can bisa, shi za ka taɓa ɗan flash ga can na bisa, za ka taɓa shi kamar haka. Wala kun gani zai fara sauka kan Google Drive. Idan kana so za ka kalla shi a nan, saboda nan ya yi abun nan fili mai yawa na kallo. Idan kuma kana so za ka sauke ne a Google Drive, za ka taɓo wancan ɗan rubutun guda uku, za ka zaka na yanda alamar kibiyar nan wanda ta yi ƙasa kamar wannan, za ka taɓa ta kamar haka. Wala ka gani ga can ya fara sauka kan waya.